A Hajiya Maryam, a bidiyon da muka saka jiya, wasu mutanen 'yan gaza gani suna ta maganganu akan cewa wai da Hadiza Gabon kike maganganunki. Shin gaske ne maganganun da kika yi a daren jiya da Hadiza Gabon kike? To, daga iya wannan hira da muka yi da Hadiza Gabon, mutum zai gane wace ce ni, zai gane wace ce Hadiza Gabon. Wallahi ba da Gabon nake ba, inda Gabon nake a gaban ta zan zage ta in gaya mata duk abin da raina yake so, ko ta daure ni za ta sake ni, dan in ta daure ni ma ita za ta karɓo ni, saboda 'yar uwata ce, ta danganci Adamawa. Babu abin da Hadiza ta min ba da ke nake ba. Kar a ga na yi magana na ce Hadiza ta yi haƙuri, a yi tunanin tsoro nake ji. Wallahi ina baki haƙuri, ban zage ki ba abu abin da kika min, amma kin janyo min ɗaukaka. Kin ga baki sanni ba dan an tafi an kai miki labari ba. Sannan ni Hadiza Gabon ban nuna miki na san ki ba, na ce 'yar uwata ce ke, kar ki yadda a haɗa mu. Duk wanda yake son magana shi yayi bidiyo mu yi magana da shi. Iyayen gidana masu daraja ne, na san kimarsu. Duk wanda ba shi da ubangida a duniya ya yi asara. Ubangidana ya min nasiha, na ji maganarsa, saboda ni ba zai iya cutata ba, saboda ya kai ni matakin da ban taɓa yi ba, amma Allah ne ya bashi iko ya min magana. Na mai rantsuwar ba zan ƙara magana ba, amma kai haƙuri kai ma. An fito ne za a haɗa da Hadiza Gabon. Ni ban yi wannan abin dan a yi ta faɗa ba. Iya ɗaukakan nan da na samu yanzu a duniya ta ishe ni. Hadiza ki yi haƙuri, Allah ya baki haƙuri. Duk wanda ya zage ki Allah ya saka miki. Wacce nake magana nan da ita ta sani. Wato ana so a dagula min lissafi ko sai na kama suna. Wai ku kun manta na yi primary, na yi secondary, kuma na yi high level. Wannan ɗan ƙaramin kan da akwai brand a ciki, na san me nake yi. Ai na ce wacce nake magana da ita ta ce tak. Ai idan an ce tak din zan ba da amsa. Idan kwantar da hankali. Abin da yake faruwa yanzu, 'yan kallo sun zaku da magoya bayan ki su ji shin wai wace ce wannan wadda kike magana akan ta domin su afka mata. Me za ki iya cewa game da wannan? Abin da zan iya cewa ita ta san kanta. Ita ma idan tana neman ɗaukakar ta fito ta ce ni ce ma yau antuma ni ce, sai mu yi 'yar ƙuran. Amma ba na son ran ubangidana ran shi ya ɓace. Ina ganin girmansa da darajarsa, saboda ba karamin taimako ya mun ba. Kuna so ku ji sunan shi ko ba zan faɗa ba, bare ku haɗa ni da shi, ko ku haɗa ni da iyayen gidana. Shi yana da tasiri a gona, saboda haka na ƙara cewa ki yi haƙuri Gabon. Wannan yana nufin akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninki da Hadiza Gabon kenan. Wallahi akwai kyakkyawar alaƙa tsakanina da ita. Ai akwai inda suka yi shekara 20 bata taɓa kiransu ba. Ni ko yanzu shekara na 3 ta kira ni, mun yi magana, na fitar da abin da yake raina, an haɗa ni da ita. Ai Hadiza babu abin da za ta ce na faɗa. Karkari a ce ina jin tsoro. Hadiza ko wani ne ya ɗaure ni, wallahi ke zan kira ki fito da ni, ki yi haƙuri. To mun gode. Yawwa.